wannan dai mutumin irin waɗanda sun sha wahalar ne amma ba za su zo su ce sun sha ba domin kai ya zama musu abin kunya. Kawai ya ziga wancan shi ma fa ya zo ya sai da gidan gadon shi har da gonar babansu wadda aka ban musu ma ba ma a raba gadon ba, rigima ta zo ta hau aka yi ta zuwa kotu ana ta abubuwa aka yi ta kai ruwa rana abubuwa ga su nan yayar shi kudin adashi ne tana yi ne har boss take da shi irin da ake mata irin aikin nan fa ya zo ya sa ta a siyar waye idan na je wannan aikin da nake yi ai in na je can an ce zai haɓaka a can gurin ƙasar waje ce fa waye mutu a san cewa akwai executive bara da ake yi yanzu sai kaga mutum ya je ya aro moto mai tsada ya saka kaya mai tsada sai ya zo sai fakin a gaban ka ya ce wallahi ya taso ne daga Kano zai je Abuja mai ya ƙare mishi saboda haka yanzu dan Allah yana neman dala kaɗan taimaka mishi da wani abu ne kuma gashi ya ta buga waya bai samu yan uwan shi da zai sa wani ya turo mishi kuɗi ba. To kaga wannan in zaka wannan shi almajirin ya zo da moto ta kusan miliyan 10 to kai a tunaninka zaka bashi sadaka nawa ne zaka ɗauka ka bashi. Tauraruwar Arewa TV take gabatar da shahara. Assalamu alaikum jama'a, barkamu da sake saduwa a wani sabon shirin na Shahara Talk Show wanda ake gabatar da shi a nan tashar mu ta Tauraro Arewa TV wanda ni Al'amin Sale nake gabatarwa. A yau wannan zama namu mun sake ne da Malam Abdullahi Baba Yaro wanda yake yanzu za ku ji tattauna da muka yi wanda ya gabata. Mun yi magana mun yi tsokaci akan yadda suke training mutane kuma da training nasu da ke zuwa na gaba da kan yadda aka gudanar da harkan kasuwancinka cikin sauƙi ka samu yanayin kulawa da kwastoma yadda aka hulɗa da su haka wani ke wannan in shine zai baka daman ka samu kwastoma da yawa kuma kasuwancinka ya haɓaka sosai da sosai. To a yau ma mun sake dawa da shi saboda yadda mutane suka ta requestin suna son samu ƙarin bayani bacin da suka tika suka rijista kuma wasu so su samu ƙarin bayani haka game da yadda suke gudanar da abubuwan. Malam Abdullahi barka da zuwa. Yawwa na gode kuma da karrama ni da aka yi sannan a mabiya wannan shiri mai albarka da suka buƙaci cewa in dawo domin na karɓi saƙonni da kiraye-kiraye wasu suna so su ji ƙarin bayani su masha Allah wannan shine lokacin kuma zan ƙara ba da taƙaitacce zan ƙara gabatar da kaina a taƙaice kamar da kuka sani sunana Abdullahi Aliyu Baba Yaro haifaffen Kabala Kwastin a nan jihar Kaduna an haife ni a 1991 1991 kenan. So na yi makaranta a Kaduna, na yi wasu aikace-aikace na faɗi tashi da duk sauransu a jihar Kaduna sannan kuma ɗan matsa zuwa gaba saboda yanayin halin rayuwa. Na zo kuma na dai canjin gari dai, still dai ina nan a Kaduna har yanzu nan ne dai comfort zone ɗina. Wannan shine a takaice. To masha Allah. Jama'a suna so su dan kara jin bayani game da wancan zantattakin da muka yi na shi wannan dan seminar da ku gudanar din nan na koyar da mutane harkokin business da sauransu. So masha Allah abun shine wanda bai gane ba ina so a wannan damar da aka bayar in ƙara yin wani cikakken bayani domin za ce wani ya fahimta wani bai fahimta ba to rashin fahimtar ne ya sa aka yi ta tuntuɓa domin a sake dawo da shirin. So wannan dai mun haddasa wannan training ko kuma horarwar bisa ƙudiri guda 4 zuwa 5. Na farko matasa, ina dai cewa matasa kuma ina ƙara cewa matasa a kullum domin su ne ƙashin bayan al'umma. So bari in baka wani misali duk yana daga cikin ƙudurin wannan training ɗin da muke so za mu yi. Yanzu idan mutum bai koyi kasuwanci ba yana faɗawa cikin ƙalubale kala-kala
kiran da zan yi shine musamman ga matasa irin masu ruguguwar fita ƙasashen waje. Ƙarshe ka zo ka ga an yi haihuwar guzuma ya kwance ɗiya kwanci. Me yasa na ce haka? Ka samu ka je can ɗin sai ka zo ka tarar da ga mutane nan ma birjik a can suna neman aikin ma, gara a ce ma mutum ya zauna a ƙasar shi akan a ce ya fita wancan wurin, kuma ƙalubalen da zai je ya fuskanta daban. Duk inda ya bi, kai akwai inda mutum ma za ka ga bin shi ake yadda ka san akuya, ga shi dai ɗan adam ne amma ba shi da 'yanci. To ina ga inda ya tsaya a ƙasar shi, ai zai samu yana nan da 'yancin shi, kuma ba inda ya fi ƙasar ka, kowace ƙasa kake. So za ka je a nan gida an saki baki ana ganin cewa ka tafi kana aiki, amma can kuma ba a san me kake fuskanta ba, wani ma bawa yake zama sosai. A haka yake karewa, wani ya makale, bashi ma ake bin shi sai ya gama biyan bashin nan kafin ma ya fara tara kuɗi, sannan wani ma sai ma fa an yi shekara da shekaru kaga waya ma ta kirki da zai kira 'yan uwan shi ba shi da ita. So duk me ke jawo irin haka? Rashin haƙuri da rashin sanin yaya zan koyi sana'ar, ko kuma ya ake amfani da sana'ar a sa kuɗi in an koya. Ba ma fa sai ka sa kuɗi fa da yawa ba fa a wannan irin wannan sana'ar da za mu koyar wa mutane. So kaga ɗaya daga ciki kenan. Misali, akwai wanda na sani, ba sai na ambaci sunan shi ba, bawan Allah nan yana business ɗin shi lafiya har gidan shi ya dan samu ya gina haka da 'yan matar shi, komi da komi alhamdulillah, kuma yana kuma ma har da gidan gado daban yana da shi, ban da gidan da yake da shi nashi na kashin kanshi. So sai ya kyalla ido ya ga wani mutumi kwana biyu ya san shi lafiya ana zaune, ya ga ya canza. Malam wane kaza ya haka, me kake yi ne haka? Wallahi supply din shinkafa nake tirela waye kawai sai abin ya bashi sha'awa. Dan Allah ka ji ba, to wai da abin ya bashi sha'awa sai ya je ya saki sana'ar shi. Kawai ya ce ai zai ba wannan mutumin kuɗi ya yi mishi sana'a. Ka ga na farko, idan ka ba da kuɗin ko a cinye ko kuma sana'ar ta zo ba ka samun yadda ya kamata, sannan baka san yaya ya kamata ma ka fara auna ma'aunin kasuwancin ba da 'yan kuɗi kaɗan, sai ka je ka ƙare kana sa kuɗi mai yawan nan, to ya zan gane wa kuɗin, ya zan gane riba? So ba nan take ba. Mutumin nan sai da ya ci bashin banki, abubuwa suka haye mishi. Akwai wanda ya zo ya same ni yana kuka da idanun shi, ni ne mishi counseling, na bashi shawarwari ga yadda zai bi, ga yadda bai, banda wancan mutumin. Wannan shi ma rayuwa ta bi da shi. So wannan ma kafin ma mu shirya wannan ma taron ne ma, kafin mu shirya mu ce za mu fara shirya wannan horarwar ne, aka yi wannan tsakanin ni da shi ne ta bashi shawarwari, yadda ya bi shawarar nan yana ta bin su a hankali, amma gaskiya ya sha wahala, ya sha baƙau, da ya bi alhamdulillah ya samu nasara. Masha Allah. So yana daga cikin wasu abubuwa da za mu koyar wa mutane. Muna magana, muka ce matasa, ba muna nufin iya maza ko 'yan mata kaɗai ba, kowa da kowa ne. Sannan matashi fa haɗin shekara 40 ma matashi ne fa. Kar mutum ya ce wai ai lokaci ya ƙure mishi. Ba a girma da neman ilimi. Yawwa, abin da za mu baka, kana son ka fara sana'a, ban san ya zan yi ba. Ina sana'a komi yarin caɓe, ina ma kan yi ba, amma ba na binta akan tsari. Su ga dama ta samu. Kaji wannan kenan. Sannan kuma ni idan na fara sana'an, da wani irin sana'a zan yi? Ba mu ce maka ka saki sana'ar da kake yi ba, wai za mu ma wani sana'a, za mu koya ma wata sana'a daban ba. A sana'ar da kake, idan ka zo ka samu ilimin da za mu baka, shikenan za ka yi amfani da shi ne wajen taimaka ma rayuwarka. Sai dai ma kai ka je ka koya ma wani, ko kuma ya zama cewa ka seta wannan aikin naka a bisa kan tsari a zamanance, ta yadda duk wani amfanuwa ya zo ka sanya za ka bi shi, ya ake wannan, ya ake wannan. Dan kuɗi kaɗan, akwai sana'ar fa da za ka iya fara da naira 5,000 a wannan zamanin dai da muke gani, amma sai dai idan mutum ya rena sana'ar da zai. Ba wai kuma na ce sana'a da 5,000 ake yi ba, tsakani da Allah sana'a har da miliyan 1
ya danganta da me kake so za ka yi. Ni ba zan ce ma wane yi sana'a kaza ba, ni ilimin zan baka, zan nuna ma hanyar da za ka je ka nemo ka kama kifin ne, ba wai in ɗebo kifin in baka ba. Ai a nuna ma hanyar da za ka kama kifin ya fi, kaga koyarwa kenan. Ko da ba wancan za ka iya riƙe kanka. To abin da muke so mu ƙarfafa wa mutane gwiwa a kai kenan. Za ka ga mutum ya tsaya yana aikin wata, tun daga farkon wata har ƙarshen shi, ya ci bashi wannan ya wannan. Rashin sanin sana'a ne. Idan mutum ya san sana'a, ko da yana wancan aikin zai hada da wannan ne. Ok, kamar kuna kira hada shi ma'aikatan gwamnati suna iya shigowa cikin tsarin a za su iya shigowa sosai kuwa, sosai. Imma ma'aikacin gwamnati kake, ɗan kasuwa, ɗan makaranta, kowane ne damar ka ce wannan. Saboda idan mutum ya zo ya samu wannan ilimin, gaskiya ina tabbatar maka shi kanshi zai san cewa rayuwar shi ta canza. Kuma irin abubuwan da muka rasa kenan, da ƙwarin gwiwa da ba a ba mutane. A nan mu muna zaune ne, mun shirya ne a wannan horarwar da zamu yi domin mu ƙarfafa wa matasa gwiwa su san me za su tsaya da ƙafafunsu. Ko yaya ana mazuru ana shawo, an san dai idan ka nema baka samu ba daga Allah ne, amma dai ka yi duk iyayenka ka tsaya da ƙafafunka, kakkace wai abu baya yiwuwa. Ni ban yarda da komai bai yiwuwa ba, komai na yiwuwa, komai sai in ka gwada za ka gani. Kuma to ga irin matasan masu tsalle-tsallen sana'o'i, yana nashi a nashi ma ana iya yin kuɗi, amma sai ga wani ya samu kuɗi sai sake barin nashi, mai bi ya kusa ma cimma gaci sai sake tsalle ya sake koma waccan, daga wancan ma ya yi shi ma da ya fara gano ka abin zai ga wancan ma yana sa sai sake bari. Kasan especially matasa suna da irin wannan ɗabi'ar. Yawwa, to kaga ana canza sana'a ba wai ba a canza sana'a ba, amma idan da ilimin fa mutum ya san yadda zai iya canza sana'a a ilimance, ba zai kuma koma kai tsaye wurru kawai na koma sana'a kaza ba. To idan mutum ya zo wannan training din da zamu zai sanya zai, idan ma zai canza sana'a ko kuma ya ga wani yana yi, ba zai fada abin kai tsaye ba ya shige shi ba gadan-gadan ba, a'a zai iya shiga, amma tun da yana da ilimin ya san ya zai biya, zai tsara sana'a shi, ya zai wannan, ya ma zai yi kamfanin shi, ya zai yi sunan kamfanin shi, ya zai yi wannan, ya zai yi wannan. So duk akwai irin wannan. Yawwa, ana canza sana'a, amma fa sai ka lura kana buƙatar wannan training din. Amma da canza zancen sana'a da aka nemi ilimi akan sana'a da kake ka zo a ga maka za ka yi sana'ar, ya fi maka wannan canje-canje. So da wani lokacin ka zo kana binta, mai bi kaɗan ya rage maka cimma gaci, kana ɗan buƙatar ɗan pushin kaɗan shine ka samu ilimin da za ka cimma gaci. Kawai shi kenan sai ka sake canza, ka sake koma back to square one kuma a wata sana'a din. So haka duk sana'ar da kake yi, ba wata sana'ar da za a ce ba wani wanda ya shura a kanta. Ha gani, so haka ina ga abin da za a ƙara abin da ƙarfawa matasa gwiwa kenan a kai. Wannan gaskiya ne. Su rage canje-canjen sana'o'i, su nemi ilimi akan duk sana'ar da suke ne kawai. Wannan gaskiya ne. Maganan nan da ka yi, sai ka tuna min da wani bawan Allah. Kawai irin wannan abin da ake cewa hangen dala, irin shi ya je yi. Lafiya shi ma fa yana sana'a shi. A kwana biyu ya aka yi ne, me sirrin wa mutuwa ya tashi? Ai wallahi ina ƙasa kaza ya to ni ma fa sai kawai shi abin ya bashi saboda ya ganshi da riga mai kyau, ya gan bai san menene dai an ce in ba a cin ɓaure, menene in ana cin ɓaure kar a tona cikin shi. To bai san me ke damun shi ba, kai dai ka ga mutum dai haka nan an riga komai yayi daidai, kawai ka ce ya burge ka. Ya je kawai ya ce shi ma fa ai so yake ya fita ƙasar wajen nan, ai aikin nan ya kwadaita mishi. Ka san akwai wasu mutanen da suke fa su idan suka je suka sha wahala, kai idan ka zo za ka bi ta hanyar su, wallahi ba za su faɗan ma gaskiya ba, ƙara ziga ka za su. Ya san cewa yawwa, ko akwai kuma wanda sun iya wani irin abu. Yanzu misali, idan ya sha wahala zai iya dawowa sai ya irin basarwa kamar ba abin da ke damun shi a rayuwa. Ka san mutane kala biyu ne, wani kuma in ya sha wahalar ba zai ɓoye ba. To wannan dai mutumin
irin waɗanda sun sha wahalar ne amma ba za su zo su ce sun sha ba domin kai ya zama musu abin kunya. Kawai ya ziga wancan shi ma fa ya zo ya sai da gidan gadon shi har da gonar babansu wadda aka bar musu ma ba ma a raba gadon ba, rigima ta zo ta hau, aka yi ta zuwa kotu ana ta abubuwa, aka yi ta kai ruwa rana, abubuwa ga su nan. Yayar shi kudin adashi ne tana yi ne, har boss take da shi irin da ake mata irin aikin nan fa ya zo ya sa ta a siyar waye idan na je wannan aikin da nake yi, ai in na je can an ce zai haɓaka a can gurin ƙasar waje ce fa, waye mutuwa ya tashi. Haba mata kuma dama ka san daga ka zo ka juya musu tunani nan da nan. Haba aka zo aka haɗa kuɗi kusan miliyan nawa, wanda kuɗin nan ma isa ya buɗe kamfani katafaren abubuwa. Na ga kuɗin nan sun kai wajen miliyan 10 wani abu aka haɗa. Da ya je can me ya faru, gari ya waya da ƙyar ya samu ya dawo ƙasar ma. Babu komai. Ba ma a jin labarin shi ma da, sai da aka yi wurin shekara da shekaru ma ana ma wane ma lafiya. Kaga ba wai wani ma dogon labari da sai an bada shi ba, tunda ba labari na bane ko wani nan ana so a jawo hankalin mutane ne. Akwai kalubale idan fa aka ce in ka ga wani fa ba banza ba, wani fa shi yana so fa yadda ya gan kaɗin nan bai sanya kai. Yanzu misali kamar studiyon nan naka da duk wasu al'amuran da kake, mutum kawai zai ganka ne bai sanya kai shi ya zakau jiya aka fara to ka gani. To haka mutane suna da irin wannan ba'ifin tunanin, sai ka ga mutum kawai shi ba zai tsaya ya gani ba. Idan da ya san sirrin kasuwanci ba zai yi wannan abin ba sosai. Saboda haka yana buƙatar irin wannan training din. A daina tsayawa wai sai wata ya ƙare mutum ya ƙirƙirar ma kanshi abu. Muna kira, ina ta ƙarin nanatawa, mutumin da bai da aikin yi ma muna neman shi, baka sanya za ka yi ba, to anan za ka samu ilimi, za ka fara samun idea. Ya zan yi abu kaza, ilimin za mu baka, ka je ka taimaki rayuwarka, ka sanya za ka yi. Kuma wannan abin fa irin shi ne ake biyan maƙudan kuɗi fa ana yi, amma mu kyauta muka ce zan. To ka gani hankali makonce. Amma kuma ta zama kan layi ana cewa babu aiki, gwani ta hana aiki da sauransu. Yawwa kuma bacin tashi ne ba tashi ba. Yawwa ka gani muna da kishin mu ga al'umman mu suna ci gaba ne. A daina barin mu a baya, duk wani abu da ake kakkare na shi kaje kai. Idan na faɗan ma certificate ɗina na training haka da na je, suna nan da yawa. Akwai abin da matasa ke, za ka ga mutum shine wai dan kawai dan jarabawar rayuwa haka nan kwana 1-2 bai da kuɗi, sai kawai ya rasa tunanin shi, ba zai je ya dan yi leburanci ko wani abu ba, ya neman makan shi aiki, ya dan neman makan shi na abinci, kawai sai ya fara bi hanya yana roƙe ga Allah. Wani ma zaka ga zai yi wanka roƙon ma mai mukami, wai nan wayo ne. Ka san cewa akwai executive bara da ake yanzu, sai ka ga mutum ya je ya aro moto mai tsada ya saka kaya mai tsada, sai ya zo sai fakin a gaban ka. Ya ce wallahi ya taso ne daga Kano zai je Abuja, mai ya kare mishi. Saboda haka yanzu dan Allah yana neman dala kaɗan taimaka mishi da wani abu ne, kuma gashi ya ta buga waya bai samu yan uwan shi da zai sa wani ya turo mishi kuɗi ba. To kaga wannan in zaka wannan shi almajirin ya zo da moto ta kusan miliyan 10, to kai a tunaninka zaka bashi sadaka nawa ne zaka ɗauka ka bashi? A gani wani muna so mu gaya mutane ne irin wannan abun su daina, an sani suna yi. Da ka yi wannan abubuwan gwanda ka je ka kama sana'a ya fi maka mutunci. Yanzu an gane ku, an gane su executive almajiran nan. Gaskiya na abin dariya ne ba. To kaga idan ka zo fa wani ma fa daga karanci dai a bashi 1,000, abin da kuɗi wani ma 500 zai bashi, kuma shi wannan nan da zai bada sadakan yana bukata. Su wayannan din ai ita ta ce maka executive bara ce mai tsada. Mai tsada ce. Ai wannan in za a basu su ana basu ne abin da ya karance wannan daga 10,000 ne zuwa sama. Daga 10,000 ai sai mai kuɗin. Ina nufin karanci. Kamar yanzu idan ka ga mutum ya ma fuskar tausayi yana tambayan wani, kuma ka gan shi kaman a wadace, amma jarabawar rayuwa ce, a yadda kai zaka kirga a matsayinka na mai tausayi, ai zaka ga ko 2,000 ne zaka raba rabi, banda kai ka fi shi bukata, sai kai tunanin cewa abin da gaske ne. To wallahi suna samun wani abu ne sa kaga suke ta wannan irin wannan baranta matsayi, kawai gani suke in zaka, saboda duk wanda zai ba su irin wannan ka gane ai ba kowa da kowa suke samu. Tunda ake maka bara ne executive
ta matsayi ce. So haka ba kowa suke sai sun duba ka tuna sun ga cewa ka kai a maka wannan barin ta musamman ce ai shi sa ake packaging din bara yanzu barin ana packaging din ta yanzu to sai a zo a same ka sai a ci aka alamun kaman a ce ka fi karfin 100 ko 200 haka nan take to ga ku in zaka ba sai ka tani to ai ta wannan kaman man da zai kai shi Abuja man kaza ne to sai ka dauko irin kamar a karance ka ci mishi dala ka dan 10,000 ya hankuri mai bin ya dan matsa gaba zai sake samu wani ya bashi 20,000 30,000 to sai ga kafin ya ce wani abu a yi kafin yamma ya hada irin kamar su 50,000 haka da sauran to shi sa suke ganin kamar baran na abin yi ne amma yanzu an fara gane su ka gani an fara gane su aka masu irin wannan executive bara din to da Allah su je su nemi sana'a kuma su zo su samu ga dama na ma yanzu ana ba ku zo ku yi training ku san cewa ga irin sana'ar da ya kamata ku samu ga da za ku yi tafiyar da kasuwancin naku ku samu kyakkyawar riba sosai da sosai bari ga ga numban waya nan mun saka na shi BBY Creative Programs ka gani wanda yake yafi maka mutunci saboda wannan shine da'imin ma wani barin da ke ba wani abu bane da zai rike ka ce za ka yi ta cigaba da rayuwanka da shi motar na da ba baka aran shi ba yaya za ka yi can dumi wani barin ka tabbata motar ba na shi ba ne ka gani so kaga magana wannan executive bara din da ma waɗanda suke nasu ba executive din ba kaga irin wannan shi ke ja kaga mutum ya zauna ya ce aini kwalin digiri gare ni masters gare ni sai ya rika ɗaukan kanshi wani abu to me zai hana ka kakkaɓe wannan kwalin digirin in aiki ya samu alhamdulillah ana so ana maraba da shi idan bai samu ba ka cire girman kai ka yi abin da ya dace maimakon ai ta karo yan uwa da abokan arziki wani ma sai an ciyo bashi an ciyo rance an yi wancan an samu ofa a zuwa sai mishi ofa da tsada to dan Allah ka gani to wannan ta yaya zai ɗauki ma mutuncin aikin to wani ofan da haɗa kuɗin aka yi aka ba shi jari ya wata sana'a mai ƙarfi yawwa ka gani kana bi na ashe to a haka zai zo ya yi abin da ya dace kuma irin su ne ma za ka ga ma'aikatan da ma ba sa zuwa aiki amma suna cin kuma albashi so muna kira ga al'umma ko da kana aikinka idan sana'a kake ko kasuwancinka ka zo ka samu wannan ilimin domin ka taimaka ma aikin naka ma ta yaya za ka tafiyar da shi in kuma baka da aikin yi ina ƙara faɗi sannan ni akwai ƙalubale da na shasha a rayuwa za ka ga ba wai wasu shekaru gare ni ba amma na riga na taso a haka ne saboda na yi abubuwa da dama duk wannan bai sa ni na je ina bara ko ina cewa wani bani ba wallahi ina cikin halin wani zubin ko abinci ma in ban ci ba wani zai zo yana tambaya na zai yi tunanin zan bashi maimakon a ce ni in ya bani ma zan ansa amma kuma ni ba zan iya tambaye shi ba ƙarshe in ta ƙure min babana nake tambaya duk girma na ko miliyan nawa ne in ina da shi zan tambayi babana ba ni naira 100 ba ni naira kaza ni shine abin da na saba ko yayata ban da wanda ya fi su a duniyan nan yawa amma ba zan je wai ina roƙon wasu ba sai dai in ta tunanin ya zan yi kaza haka na taso na yi wasu aikace a baya na yi failing na yi wannan in tashi wallahi akwai sanda ne ta rashin lafiya wannan ni ya faru da ni kaina na sha zan mutu shekarun baya na yi wurin shekara 2 ina ta samun wannan rashin lafiyan a haka da wani training ya zo ni producer film ne kuma na yi ayyukan film da dama a lokacin kuma asali na ni tela ne na yi aikin tela design in na tsaya zan yi maka shi sosai ko yanzu ko daga bacci na tashi ban jin shakka ko competition za a je a design so amma da yake ba hanya ta bace na ci abin da na ci kuma na koyar ma wasu har yanzu su ma suna cin abinci akwai masu shago a ƙarƙashi na yara na da yawa da na yayi ta harkar design banda wa'incan ayyukan da nake yi yanzu daban banda kuma ɓangaren fim to duk hakan nan da nake gaya maka ban taɓa samun komai wai haka nan a zaune wai ina zaune ba kafin ma in koyi aikin sai da na sha wahala a lokacin da na ji za a koyar da wani training da ya shafi aiki na fim da jarida wannan ma ba wai irin ma a jami'a ba ne a'a workshop ne za a yi na wata 2 a nan Kaduna ina tafiya da ƙafa tun daga nan Kabala
har zuwa sabon tasha, gaba da sabon tasha. Wata rana za a ce a can Roma za mu training, an raba abin nan din, an raba class din saboda mutanen suna da yawa. Akwai classes daban-daban, akwai na 'yan acting, akwai kuma namu na filmmakers. To ni na shiga film production class ne, inda za ka yi, ka iya directing, ka yi waye, kuma na zo na ga amfanin shi saboda akwai wanda na haɗu da su daga baya kuma har yanzu muna aiki. Kusan ni dama fa ina ma cikin system din, na je in ƙara course ne. So a wannan lokacin ina tafiya ban ci abinci ba, babana zai ban kuɗi, wani zubin kuɗin da zai ban zan ci abinci ko in ci abinci a hanya, bai sa ni na je na yi bara ba fa. Zan dai za dai ka ganni dai ka san cewa ba a daidai, ina dai dan cikin wani yanayi, ni kaɗai na san me ke damuna. So abubuwa mutane su wannan ina baka a takaice, akwai kalubale daban-daban banda wanda har a ƙarshe dalilin ayyukan nan nawa da bunƙasa na je ina aiki Jammaje English Academy da sauransu, ni registrar ne a wurin ko. So amma kafin in yi wannan sai da na yi relocating ma daga garina zuwa Kano. Ni ba ƙasa na bari ba, ina tunanin ya zan yi ne. Idan ma kana son ka canza guri, yana da kyau, hijira tana da kyau tabbas, amma ka san irin wacce za ka yi. Ni na tashi ba canza ƙasa ne ba, a garin nawa, a ƙasan nawa, amma na san kuma sai da na lissafa na ga ina ya kamata, ya zan yi, ta yi wurin kwana, ya zan yi, sai da ina lissafi ne gaskiya ni a rayuwa. So ina ba wai dogon bayani nake so in kawo ba, ina so ne in jawo hankalin mutanenmu su zama masu lissafi. Idan ka zo wurin nan za a nuna ma yadda za ka samu focus, ya zama cewa kana da manufa a rayuwa. So in kana lissafi, komi Allah ke yi, amma lissafin nan Allah zai rika taimakonka. So ni lissafi nake ta yi, akwai yadda na bar garin nan ni kaɗai na sani kawai. So sai dai mu bar dai maganan nan a haka, amma ina kira ga mutanenmu kar zuciya ta rika mutuwa. Babu halin da zai sa ka je kana roko, a zo a koyi wannan ilimin da za mu koyar. Masha Allah. Yawwa. To a lokaci ya mana a karanci, amma da karshe a cikin minti ɗaya me za ka ƙara? Abin da zan ƙara, inda muke registration shine zan faɗa. Muna nan a Radio Maria Independence Way, nan kusa da Police College. Ko kuma na kusa wanda ya ga nan ya mishi nisa, idan kana kusa da Odia Pata, akwai Jammaje English class, registrar yana nan yana ɗaukan duk wanda yake so ya shiga wannan training ɗin, ya je za a mishi register. A yanzu haka kofa buɗe take, ba mu rufe registration ba, kuma ba kuɗi ake biya ba, training kyauta ne, sai dai ɗan abin hasafi da mutum zai bada domin a bashi shaidar halitta da yi, ma'ana certificate kenan. Saboda mutum ya ga mahimmancin shi, kar ya zama komi an maka kyauta. Yanzu muke cewa ka koya mutum yadda zai kaza ya kaza, to kaga kuma kar ka mai da mutum ya san muhimmanci abin, ba ka mutum sai ga abin kaman bai da balu. Yawwa. So shine akwai adadin abin da muke ɗiba, idan ya cika shi kenan mun gama, ko da ranar taron ba ba, ko a satin nan ne, in adadi ya kai shi kenan mun rufe. Ranar da za mu gudanar da wannan taron shine 26 da 27 ga watan Nuwamba, wannan 2025 da muke ciki wannan shekarar. Kuma ba sai ranar za ka je kai rijista ba, ina ƙara faɗi, kar mutum ya zo a ce mashi an rufe, domin mu muna tsara komi, kamar yadda na ce ma ina lissafi ne a abubuwa na, to shi ma wannan training din a lissafa yake, komi a tsare yake. Idan mutum 10 muka ɗauka da su zami, idan mutum 150 muka ɗauka da su zami, mun tsara wurin zaman su da komi, ba za mu zo mu ce mun ɗauki wani ba, ina za mu sa shi. Ya daidai da abin da muke da shi za mu hukunci. Yawa, wannan dai shine wanda ya riga zuwa mutum yana so abin to ya maza. Yawa. Aka ce da wuri ake fafa gora. Yawa. Ya kura ka faɗi numban waya? Sai da za mu rubuta shi, amma musan ka faɗa haka jan sau da mutane su abin. Yawa, 080 32 24 3490 080 32 24 34 90. To masha Allah, kamar da kuke gani gashi nan mun rubuta, sai ku kwafe, kuma wanda ya dauka abin nan, kuma sannan za ku lura kan cewa mun saka ma number waya matin daga farkon shirin, so aka wannan number da kuke da farkon shirin ita dai aka maimaita ta yanzu. Masha Allah. To Malam Abdullahi, mun gode, Allah saka alheri, Allah ya bada sa'a akan wannan training da za a yi. Amin. To jama'a masu kallo, na muka kawo ƙarshen wannan shiri
namu na Shahara Talk Show wanda yake da shahararren ɗan kasuwa wanda yake shine Abdullahi BBY. Mu haɗu da ku a wani shirin. Kada ku manta da liking da subscribing da sharing. Mun gode, Allah saka da hiri, Allah muku albarka. Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, Shahara, Shahara.